Barkanku da zuwa YouTube channel ɗinmu. Duk wanda yake son Indian Hausa, idan Indian Hausa kake so ka danna mana subscribe, zan muku bayani gaba ɗaya. Kun ga dai layin wayan mu akan screen yana ɗaukewa yana kawowa. To duk fim ɗin da kake so, in ɗaya kake so, in dai group kake so, kowanne dai kake so ka ɗauka ka yi mana magana ta WhatsApp, za mu gaya maka abin da za ka biya. Ko a wani ƙasa kake a faɗin duniya, in dai fina-finan kake so, shi sai duk wani fim da kake so, in ɗaya kake so muna turawa ta WhatsApp kuma da ta Telegram. Duk yadda kake so kaga sai kai magana mu ɗauka mu sanya ka a group namu na WhatsApp ko na Telegram. Duk sabbin fina-finai muna da su. Kowane kasa muna da agent. Duk wata kasar da kaje kawai ka ɗauka ka yi mana magana, za mu gaya maka abin da za ka biya. Za ka sa a layin nan sai ka sa mana receipt ɗin, shikenan sai mu sanya ka a ciki in Allah ya yarda. Sai na ji ku 'yan amana. Kuma kar ku manta, idan mutum fim ɗaɗɗaya yake so irin ɗaya ɗin shi ma zai iya yi mana magana, za mu gaya mashi abin da zai biya. Kawai yana biya a ringa tura mishi har kuɗin shekara. Duk yadda dai kuke so ku ɗauka ku yi mana magana.